Kwankwasiya a waya ne. Network ne na kowa kan jigon ƙasa ta. Kwankwasiya a waya ne, network ne na kowa, ku zo ku ji. Sunana Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Da yake Comrade ɗin yawancin an sa an fi ganewa gane cewa ni ne. na'am An haife ni a garin Gwarzo a cikin ƙaramar hukumar Gwarzo, kuma na rayu a cikin garin Gwarzo. Nan na fara karatun makarantar alƙur'ani da ta islamiyya, kuma har na shiga firamare ina da shekara 5 a duniya. Kuma na gama na shiga firamare 1966, na kuma gama 1972. Na taho makaranta a nan cikin birnin Kano, wata makaranta da ake cewa Kano Educational Development Center, KEDC. Daga baya gwamnatin Audu Bako ta yanke shawarar rushe makarantar saboda wasu dalilai. Aka rarraba mu makarantu, inda mu aka mai da mu Kano Teachers College KTC, inda na gama 1977. masha Allah. Wannan maganan karatu kenan zuwa level na secondary. Muka koma muka yi kama aiki kamar yadda ake a lokacin, kusan automatic. Wato kai tsaye da an gama makaranta ba ka bukatar wani rubuce-rubuce da tsuguni tashi. Muka je muka kama aiki, an kai ne wata makaranta Kara Primary School under Gwarzo Local Education Authority. Daga baya ta zama Local Education Department. So daga Kara kuma yan watanni kamar 6 sai aka min headmaster na wata makaranta da ake cewa Salihawa Primary School. To wannan makaranta Salihawa Primary School ita ma duka dai karkashin Local Education Department na garin kuma Gwarzo. Kuma nake iya cewa ni ne wato a wannan lokacin kamar headmaster mafi karancin shekaru a jihar Kano ta da kenan, Kano da Jigawa. Na san da aka bani headmaster na shekara ta 17 a duniya. Ikon Allah. So kuma bayan kamar shekara 4 a nan na dawo makaranta School of Management Studies karkashin Kano State Polytechnic. Na yi diploma a banking and finance, da kuma koma na kama aiki a local education din. Daga baya na zo na HND accounting. Bayan na gama kuma na tafi Bayero na yi postgraduate diploma. Wannan shine a takaice masha Allah rayuwar aiki a karamar hukuma. Bayan na yi OND na HND kuma na koma hukumar tara kudin haraji ta jihar Kano, Kano Federal Revenue, a 1985 na fara aiki da su. Kuma nan dai muna ta tafiya har na zo 1996 aka ba da dama cewa ma'aikata za su iya shiga zaɓe a wani zaɓe da aka yi shi kai da halinka, ba jam'iyyun siyasa a lokacin. Gwamnatin Abacha ce ta bullo da wannan tsarin cewa a fara zaben ƙananan hukumomi, kuma an ba kowa dama ya shiga, a kowan ma har da ma'aikatan gwamnati. Za ka iya rubuta kurin kana son ka je ka shiga zaɓe, in ka ci gaba, in baka ci baka dawo ka ci gaba da aiki. To Allah ya sa na ci zaɓe shi ma na tarihi. Na ci zaɓen shugaban ƙaramar hukuma da ƙuri'a ƙwaya ɗaya tal, kenan rinjayen ƙuri'a ɗaya tal. masha Allah. Nasara ce. Shugaban ƙaramar hukuma ta Gwarzo, wanda kuma aka zo aka ce an ba da dama, an kafa jam'iyyu wanda suke sha'awar shiga siyasa din, to suna iya ma'aikata ne su bar rubuta takardar barin aiki su zo su shiga siyasa. Da haka dama dai ni kafa nake nema, Allah ya bani iko na shigo cikin tsarin siyasar, kuma har na taka kujerar chairman. Dan haka duka muka yi ta shawarwari da abokai da 'yan uwa, muka rinjaya da kan cewa ni na fi son bar aikin nan. Da haka a wannan shekara 1996 na yi wata
tara ina shugaban karamar hukuma na rubuta takarda na ce na sauka daga shugaban karamar hukuma zan shiga siyasa, da kuma rubuta takarda zuwa ofishina na aiki su ma na ce na yi ritaya daga aiki zan je shiga siyasa. Masha Allah. Can kenan zuwa yanzu ana ta gwagwarmaya, muna ciki ana ta yi. to masha Allah. Na yi takara ta mataimakin majalisar tarayya, na na sake yin takarar ciyaman, kuma duka ban samu kaiwa gaci ba. 1987 aka yi wannan zaɓuka na majalisun dokoki na tarayya, na shiga ban samu ba kuma ban daina siyasar ba, muka ci gaba har sojoji suka dawo suka sake bari a siyasar, aka rushe waɗancan jam'iyyu na abacha ya mutu, abdulsalam ya zo, aka kafa jam'iyyun pdp, muka shiga na sake yin takara ƙarƙashin jam'iyyar pdp, na samu gagarumar nasara a ƙaramar hukuma ta Gwarzo, domin kansiloli na 10 cif duka yan pdp ne, ba mu da wani bara gurbi ko wani ajihun baya a ciki. Duka haka muka tafi, kuma har Allah ya kawo mu wannan lokacin. Na je na yi kwamishina na tarayya, federal commissioner, ma'aikatar kula da ma'aikata na national assembly, majalisun ƙasa na tarayya kenan ko senate da majalisar dattijai da ta tarayya. Na wakilci arewa maso yamma northwest, mutum biyu ne suke wakilta kowace shiya, ina ɗaya daga cikin biyun da suka wakilci arewa maso yamma tun daga 2006 zuwa 2011, shekara 5 ne dama, kuma aka yi zaɓe nan, aka yi dawo Allah ya dawo da injiniya Rabi Musa Kwankwaso, kuma ya bani kwamishina mai kula da ma'aikatar bin sahun ayyukan gwamnati. Masha Allah. Shekara ɗaya nan ofisin kuma aka ɗauko na aka dawo da ni kwamishina mai kula da harkokin gwamnati a cikin gidan gwamnati. Da kyau. Ta ke cewa state affairs. Mai girma. Zauna shekara 3 kuma har Allah ya kawo muka zama injiniya, ya bada mulki, wa'adin gwamnatinsa ya ƙare, mai ɗauke da muka tafi da shi Abuja, na yi masa babban mataimaki a matsayinsa na ɗan majalisar dattijai mai kula da Kano ko mai wakiltar Kano ta tsakiya. Wannan nake tsammanin shi ne a takaice a gurguje, kuma aka taho aka nikato dai haka har Allah ya kawo mu wannan kakar 2018 aka fitar da 'yan takara cikin gudun ubangiji, aka fito da ni a matsayin ɗan takara na mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda muka yi takara na yawa injiniya Abba Kabir Yusuf na'ibin ɗan takara, kuma aka yi zaɓe 2019 muka ci zaɓen, kuma abin da ya faru. Wannan shine a takaice dai na siyasar da kuma zuwa. To masha Allah, mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, tsohon ɗan takarar mataimakin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar PDP, za mu so mu ji daga gare ka, wato ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wadda aka fi sani da KAN, ƙungiyar siyasa ce wadda take rajin wato ɗabbaka kuma da faɗaɗa manufa ta sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a tarayyar Najeriya da jihar Kano baki ɗaya. Wani kungiya mai suna sama wato Kwankwasiya Awareness Network za ta so ta ji ta yaya aka yi kuka haɗu da injiniya sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso a siyasance. To alhamdulillah mun haɗu da shi injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso tun bayan jim kaɗan bayan kafa jam'iyyar PDP a hijira ta 1998. Muka kafa PDP, muka ɗauko ta a tsimman goyo muka taho aka yi ta gayya. Amma ko da yake kafin wannan mun yi jam'iyyar DPN
a DPN injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ɗan takara ne na gwamna. A lokacin akwai sanatanmu na Kano ta Arewa, Sanata Bello Hayatu, wanda ni ne daraktansa general, yana yin takarar shi ma ta gwamna a lokacin. Amma kuma muna da ƙawance da injiniya Rabi Musa Kwankwaso, da ma fahimtar cewa idan aka nikata aka tura, in aka zo ta daga shi za mu janye, shi za mu goyi baya yi takarar gwamnan a ƙarƙashin jam'iyyar DPN. Saboda haka muna da kawance na kurkusa, kamar yadda na gaya ma ni ne DJ na Sanata Bello Hayatu. To wannan ta sa tun wannan lokaci mun samu sabo da injiniya Rabi Musa Kwankwaso, kuma shi mutum ne mai sha'awar siyasa, mai yin ta da gaske, kuma mai lura da 'yan siyasa a cikin tafiya, kuma mai ba su girma gwargwadon darajar kowa a cikin tsarin tafiya. Don haka tun wani lokaci akwai girmama juna kwarai da gaske tsakanin da shi. Muna bin sa a matsayin jagora, muna kallon sa a matsayin jagora. Don haka lokacin da aka fito jam'iyyar, muka taho da jam'iyyar PDP Kano, irinsa duka an ta nema, kuma mun zo mun haɗu cewa hanya mafi sauƙi guda ɗaya sahihiya ta fitar daga Kano da halin da take ciki da kuma samawa Kano alƙibla shine mu ɗauki jam'iyyar PDP. Ko ba komai ta yi gamayya ta tsofaffin gidajen siyasa, an haɗu an yadda za a yi tafiya tare. To muna buƙatar sabon jini, muna buƙatar zaratan matasa irin su injiniya Rabi Musa Kwankwaso su zo su ba wa abin saiti da alƙibla, yadda za a samu canji daga tsohon tunani na da, na gaba ta gaira babu dalili tsakanin ɗan taɓo da ɗan santsi, tsakanin ɗan PRP ko taɓo ko santsi da ɗan NPN. A NPN ɗin ma akwai tasu ta cikin gida, NPN ta matasa, ɓarin Aminu Ali da ɓarin Alhaji Murtala ba. Masha Allah. To wannan kusan sai in ce tun 1997 muka kula zumuncin siyasa da injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, kenan kusan kamar shekaru 24-25 da suka gabata. Na'am, masha Allah. A sanin kowa ne a ƙasar nan ana ta raɗin cewar sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso shi ne ya fi dacewa da shugabancin ƙasar nan a kakar zaɓe mai zuwa ta shekara ta 2023. Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, a wannan tafiya ta sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a kakar zaɓe ta 2023, me za ka haskaka wa ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network wadda take da rajin ɗabbaka da kuma faɗaɗa martaba da wato ayyuka irin na sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso? Alhamdulillah, dama sunanku abinda ya nuna Kwankwasiya Awareness Network. Na'am. Kenan ku masu kokarin sanarwa da yadawa da wayarwa da kawunan mutane ne, kuma network ne cikin Kano da kananan hukumomin ta arewacin Najeriya da jihohin da suke cikin arewacin Najeriya da dukkan sassan Najeriya. Alhamdulillah, ko daga wannan sunanku da na gani da kuma irin dan abin da muka tattauna da ku a lokuta daban-daban, na gamsu cewa kun fahimci inda injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya taho, kun fahimci inda ya tafi ya nufa, kuma ku wato kun san daraja, kun san alfanu, kun san nagarta ta injiniya Rabi Musa Kwankwaso. Kila ma shi ya haifar da Kwankwasiya Awareness Network, wannan sanin da wannan zumuɗin da kishirwar cewa a yada manufofinsa, abinda muka ɗanɗana na roman demokaradiyya, na shugabanci, na jagoranci nagartacce, na irin nagartarsa da jajircewarsa akan abin da ya shafi talaka da marasa ƙarfi, mata da matasa. Shi sa gila kuke kwaɗayi kuma kuka ɗauki gabara ta kun jima cikin yakin yada manufa da tallarsa da sanar da mutane ga irin nagartarsa, ga irin halinsa, ga irin jajircewarsa, ga irin saitin da yake da shi, ga irin kishin da yake da shi akan al'ummar baki ɗayanta, akan matasanmu, akan wato mata da mutane masu rauni, akan bukata ta ƙasanmu ta ci gaba, yankinmu musamman na nan wajejen
ya ƙara kumari, ya ƙara wato samu ta gomashi, mu zama mun taho mun zo mun daidaita da 'yan uwanmu da ke sashin kudu na wannan ƙasa, don shi ne zai ba wa ƙasar damar tafiya yadda ake so. Idan tsuntsu yana tafiya fuffukensa ɗaya bai da ƙwari, ɗaya yana da ƙwari, ba zai iya tashi ya ɗaga yadda ake so ba. Amma ka ɗauko ɗayan ma duk suna da ƙwari, zai kaɗa ya ɗaga ya niƙa ta cikin samaniya kuma ya tafiya mai yawa. Saboda haka injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso jajirtaccen jagora ne, ɗan siyasa ne nagari mai nagarta ta gaske, ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin talakawa ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Kuma duka in kana ma da tausayi kana da jin kai, idan Allah bai hore ma fikira da basira ta inda zaka fito da abin da zai taimaki mutane, kuma lalle ya zo gurin mutanen ba ka da ilimi, ba ka da gogewa, ba ka da wayewa, ba ka da budewar ido ta gane cewa da Kano da Lagos da Sokoto da Port Harcourt da Borno da Calabar duk ƙasar Najeriya ce, kuma 'yan Najeriya ne, kuma kowa da matafiyarsa da addininsa da al'adarsa da irin ɗabi'unsa. Wanda bai da wannan wato budewar, bai da wannan wayewar, kuma ka fita waje ka san duniya ta san ka ba daddawar ɗaka ba. Duk wannan abin da kake gani muna fama da shi a Kano, saboda daddawar ɗaka ce take mulki, duk ba sa iya hango abin da ya kamata su hango. Ba su fi sun gogayya da mutane a duniya, sun yi zaman niyya ni kai ya kai ba, kamar shi injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya samu dama ya fita ya tafi London, ya zauna a birnin London shekara kusan 10, har ma can ya taka rawa, ya zama daga cikin jagorori na matasa na ɗalibai 'yan Najeriya, ya ma zama daga cikin jagorori kuma ya jagoranci ƙungiya ta ɗalibanmu na Afirka. Idan ba gogewa da hazaƙa da basira da kaifin hankali ba da gwagwarmaya, bayan da mutum zai zo ya tafi London daga Kwankwaso ya zo Kano ya tafi London, daga London kuma ya zama shugaban ɗaliban Najeriya, ya gama zama ya tafi ya zama shugaban ɗaliban Afirka, har ya zama memba na Senate na wannan makarantar. Shine ɗan Afirka na farko ya taɓa samun wannan matsayi. Kinan yana nuna ma wane ne, domin ajiyar Allah a ko'ina yin ta yake. Shi wato ajiya ce ta Ubangiji, haka yi mana wannan baiwar da shi, kuma ko shakka babu zai sha hasada, yana ma shan hasada, ba ta bai iya ba ta ba a fahimce shi ba, a'a ta dan me shi ko ita ce. Ya zo ya yi gwamnan Kano, ya kuma yi duk abin da ya nuna wa duk mai hankali ya fahimci cewa wannan gwamnan ya zo da sabon salo da sabon taku. Me ya zo da shi? Misali kwaya ɗaya kwakwara, sai in fara ma da cewa ya zo sai ce me amsanmu ne, me matsalanmu. Duka matsalolin da muke da su, muna da ta ruwan sha, muna da ta titina, muna ta lantarki, muna da ta asibiti, muna da ta kaza. Mu ne kasaitattu a harkar kasuwanci, mu muka yi shuhura, mu muka yi kururuwa duniya ta ji mu. Tun nasara bai tako ya zo nan ba, tun ana cewa Kano a gaba take da Manchester a maganar tattalin arziki. Manchester yana da cikin manyan biranen masu karmin tattalin arziki a London ko a Ingila. Tun Kano tana gogayya da irin garuruwa su Manchester. Tun sannan muka yi cara a duniya akan maganar tattalin arzikin ƙasa. Domin a lokacin abinda muke da shi, Kano za a noma baba a Kano. Baba kila duk kun san baba ta rini, abin rini. Za mu noma auduga a Kano, za mu saka auduga a Kano, mu noma baba a Kano, mu rana abin da muka saka na auduga a Kano. Textile materials wato kayayyakin tufafi baki ɗaya 100% a jihar Kano, komai muke nema a nan muke yansa. Masakan mu 'yan Kano ce, kayan aikin masaka 'yan Kano ne, abinda ake sakawa ɗan Kano ne, abinda ake rinawa ɗan Kano ne, gona da ake noma a Kano ce. A nan muke noma audugar, a nan muke noma. Masha Allah. So wannan abubuwa za mu dan takaita a cikin zattukanka da kai mana bayani da irin rayuwar da ya kasance a kasar Ingila, da ya karatu ya zama shugaba na ɗalibai na Najeriya,
da kuma ya zamto a ƙarshe ma ya zamto memba na senate na wannan makaranta bayan ya zama shugaban ɗalibai na afirka na farko baki ɗaya kawo yanzu. Shine dai za mu kira shi ne shugaban ɗaliban afirka na farko ba, shi ne ɗan afirka na farko da ya zama memba na senate. Masha Allah. Za mu komo gida Kano mu yi tambaya akan shin wane ne gwamna injiniya Rabi Musa Kwankwaso akan ilimi. To akan ilimi kamar tunda ya je Ingila ya yi karatu, wanne irin hoɓɓasa injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya bayar a karo na farko da karo na biyu da ya gwamna a Kano? shi sa da ya zo ya gwamna Na'am. sai ce me matsalar mu, akwai ta wuta, akwai ta ruwa, akwai ta asibiti, akwai tituna, akwai makarantu, akwai kaza wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza, matsalolin ga su nan jingim. To me hanya, me za a yi a warware wannan matsalolin? A ɗebi ruwa a bada, a ɗebi kuɗi a bada ruwa, a ɗebi kuɗi a bada asibiti. To amma duka gaba ɗaya me makulli, me ɗan mabuɗi da zai buɗe ko ya warware mana wannan matsaloli namu, wato da su ga su nan ninkin ba ninkin, fuska shafi shi ne Rabi Musa Kwankwaso ya zauna ya yi tunani, ya zaunar da abokan tafiya aka yi tunani, ya ce to jama'a matsalar mu ilimi, matsalar mu babba ilimi, mu yi ilimi, mu yi ilimi, mu yi ilimi, yaran mu lallai su yi ilimi. Wannan duniyar ta yau ta ilimi ce, Najeriya yau ta ilimi ce. Abokan zamanmu da suke kudancin Najeriya ilimi suke gogayya da shi, suke takama da shi, kuma da shi suka ba mu rata. Idan muna son mu tarar da su, idan muna son mu shiga duniya a yi gogayya da mu yadda ya kamata, to yaran mu su yi ilimi. Don haka gwamnati ta tsaya tsayin daka ta jajirce akan maganar ilimi. Aka yarda da wannan, kenan bayan ya kafa hukumar ko kuma abinan ɗin CRC, rundunar CRC, Community Reorientation Committee. No. Aka tsefe wannan, aka tace, aka yi da wannan. Ishi to abinda za mu fara na farko, CRC, Community Reorientation Committee, kwamiti ne na farfado ko saki wa mutane alƙibla da za su gane duniyar yau inda ake da inda aka dosa da abin da ake bukata ne. Shi to su fara da ilimi. Na farko makarantunmu da suka rurrushe, yara suke karatu a ajujuwan da ba rufi, ko ma ajujuwan su rushe suke karatu a gindin bishiya, in ruwa ya sauko ko rana ta take sai dai a haƙura a tafi gida. To duk CRC ta ɗauki gabara a je a gyara su. Wani takun shi aka fara, aka je aka gyara makarantunmu kusan dukkanin nan kaf, aka gama gyaran makarantun firamare, aka shiga na sakandare su ma gyara. Mataki na biyu shine yaran sha'awar karatun ta yi karanci. Don me? Don talauci ya yi yawa a karkaranmu. Yaro za ka samu cewa zai zo makaranta bai ci abinci a gida ba, ya gama makaranta ya tafi gida bai ci abinci ba, saboda iyayensa ba za su iya cin abinci sau 3 a rana ba. Yaro zai zama cewa ya zo makaranta tsimmai, wasu sun kawo 'ya'yansu tunda an tattaro yara an sa a aji, wasu sun kawo 'ya'yansu kwasai da 'yan kayansu, 'yan fararen kayansu da 'yan shuwaɗen kayansu na 'yan mata da maza. Wasu kuma ba su da iko, haka yaro zai zo cibiyarsa a waje, kirjinsa a waje, tsimmai haka zai zo. To duba da wannan ya ce to dole sai ka samar da yanayi da yaron zai je in ya shigo ba a raina shi ba, shi ma bai raina kansa ba, kuma abin da zai ja hankalin iyayen. Saboda haka abu biyu ya ce, za a ba su abinci a makaranta, za kuma a ba su uniform, za a ba su sutura da ake sawa kayan makaranta. Kowane yaro za a ba shi kala 2, kuma za a ba da abinci a makaranta. Kullum aka je makaranta za a yi abinci. Aka ɗora wa kwamitin CRC nauyi da haƙƙi na samar da abinci a makarantu, kuma gwamnati ta tsaya ta fitar da tsari mai kyau. Gwamna ya sa ido, ya jajirce yanda ba wasa, ba nukusani, babu wato ciwa-ciwa. Aka dinga ba da abincin nan ana a makarantu, ana ba yara. Kafin ka ce meye wannan, makarantunmu na firamare sun cika da yara fal, ga kuma uniform ana ba yara. Nan da nan karatu ya dawo. Dan littafin rubutu, textbook, exercise book, dan littafin karatu, dan pencil rubutu, dan biron rubutu, dan chalk da ake musu aiki,
sanda muka zo duka malamai ne suke sai. Da muka zo injiniyar Rabi Musa Kwankwaso ya sai kayan aiki na koyo da koyarwa, aka cika sito na Kano, duk wani sito na ma'aikatar ilimi aka cika shi da kaya. So kayan da za a ba yara ba matsala ba ne, na koyon karatun, fensir, biro, rula, littafin rubutu da littafin karatu, da na koyarwa shi ma ɗin rula da textbooks, littattafan karatu da chalk na allon rubutu. Wannan injiniyar Rabi Musa Kwankwaso da ya ɗauki wannan saitin, sai kaga abun kamar mafarki. Nan da nan makarantu suka cika, yara cikin kuzari, suna tsima, suna karatu, suna son karatu. Wannan ta sa kuma ce to a zo a ƙara ajujuwa. Bayan an ƙara ajujuwa, ya ce kuma a zo a ƙara makarantu. Dalilin ƙara makarantu shine idan makarantunmu na firamare sun cika da yara, sun yi jarabawa, sun fito ba makarantun sakandare, to ina za ka sa su? An gudu kenan ba tsira ba. Don haka ya fito da tsari kuma na giggina sababbin makarantu. Aka fito da wani samfuri na ginin wato makarantun sakandare sababbi. Faɗin jihar nan kaf ba wata ƙaramar hukuma da ba a yi ba. Wata ta samu 2, wata ta samu 3, wata fiye da haka. Wannan sai ya sa ilimi sai hau kan saiti. Sai me? Sai makarantun tertiary institution, makarantun gaba da sakandare, jami'o'i da jami'o'i da kwalejoji da polytechnic, makarantun kimiyya da fasaha. Su ma sai ya zo meye bukatunsu, aka shiga ƙara musu manyan ajujuwa da manyan ɗakunan taro ko ɗakunan lecture theaters. Aka zo su ma aka buɗe, aka ƙara, aka faɗaɗa su, aka ƙara musu ajujuwa, aka ƙara malaman guraren, aka ƙara wato kula da malaman, 'yan alawansu sun su da bukatunsu. Wannan ya sa yaran da suke towa daga sakandare wo za su shigo ba su da matsala, yaran da suke daga firamare wo za su shiga sakandare babu matsala. Kowanne abu sai nan da nan ya ɗau saiti. Ilimi ya zauna. Cikin shekaru kaɗan sai nan da nan ilimi ya zama ya samu kuzari da gaske. Masha Allah. Ba wannan ba kurun. Injiniyar Rabi Musa Kwankwaso sai ya ce a tafi makarantu duka da suke nan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya da na makotanmu. Duk wata makaranta ta gwamnatin tarayya muna da abin da ake cewa kota, wato kaso na jihar Kano. Ba ma iya cika kota ɗinmu, ba ma ta wani guri ba, ta nan Bayero ma ba ma iya cika. Ba ma iya cika kota ɗinmu ta Kaduna Polytechnic, ba ma iya cika kota ɗinmu ta Abubakar Tafawa Balewa, ba ma iya cika kota ɗinmu ta Federal University ta Yola. Duk wannan makotan namu dai. Duk waɗannan. Saboda haka aka kafa kwamiti, ya zagaya ya je ya sadu da waɗannan makarantu. Sannan ya zo mu, sannan ni ina chairman na ƙaramin hukuma, aka ba mu umarni cewa mu je cikin ƙananan hukumomi, duk wani yaro da ya samu daraja 7 abin da ya sama a sakamakon sakandare, mai daraja 5 ma credit 5, yana da lissafi, yana da ingilishi, wato turanci da lissafi, a zo a samun masa makaranta. Kuma haka aka duk muka je muka rereyo, muka farauto su, muka kawo. Haka aka kafa kwamitoci, aka dinga samun musu admission. Lokaci ɗaya fiye na zan iya tunawa, Kaduna Polytechnic sai da ta bamu gurbi na kusan mutum 400, Kano ita kadai. Haka aka yi yola shauran guraren nan, aka zo aka saita yaran nan, kuma aka ba da kudin registration, kudin da za su yi rijista gwamnati ta biya musu, kudin da za su yi abinci gwamnati ta biya musu, gidajen da za su zauna su yi karatun gwamnati ta biya. Wasu gurin kamar a Bauchi aka sai gida aka ba su, kamar wasu guraren aka je aka gina musu ɗakunan kwana na ɗalibai, za ka ga an sa gurin Kano House. Wannan sai girgiza magana ilimi, ya bunƙasa, ya kumbura harkokin ilimi, suka samu tagomashi tun daga firamare zuwa sakandare zuwa makarantun gaba da sakandare, kuma na cikin gida da na waje. Alhamdulillah, yanzu sakamakon wannan ga mutane nan daban-daban a gurare sun zama manyan mutane. Masha Allah. Kafin ma kenan wannan karnin da aka dawo. Kafin mu je gaba, mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, za mu dan baka minti 2 ka sha ruwa kafin mu dora akan haɗin kai
da kuma noma a ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Masha Allah. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network CAN wato KAN kenan, wadda take da tashar YouTube a dandalin sadarwa na zumunta a faɗin duniya baki ɗaya na ganinta. Muna tattauna ne da mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ya kasance na'ibin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a kakan zaɓar shekara ta 2019, kuma muna kan tattaunawa ne akan yanayin ilimi a jihar Kano, wanda muka tafi hutun rabin lokaci tare da shi, wanda kuma yanzu lokaci ya bamu dama za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Comrade, kana magana akan ilimi a jihar Kano, inda ka tsaya akan maganar makarantun gaba da secondary school. To na to a gurguje na baka wato yadda aka kafo harsasha a zagayen farko ko zangon farko na shugabanci ko mulkin injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan karo na biyu da ya zo sai zo tare duk waɗannan abubuwa da aka yi, wato gwamnatin da ta gabace shi ta sa guduma kusan duk ta rusa ta nakasta su al'amudai da aka kafa don wannan abin ya ɗore. Saboda haka da ya dawo sai sake buɗe al'amudan, ya sake inganta, sai karfafa su. Wannan magana ciyarwar aka dawo da ita, wannan magana ba da uniform aka dawo da shi, wannan magana samar wa yara admission da biyan kuɗin jam yara su jarabawa aka dawo da shi. To ba kurin wannan ba, sai kuma aka zo aka ce duk yaran, saboda an zo an kafa zangon farko da ya kafa university ta wuce Tirimi, KAS da shauran gurare duk an kakkara faɗinsu da abin da za su yi ɗauka na ɗalibai, su Aminu Kano School of Legal Studies ta Polytechnic ɗin gaba ɗayanta. Don haka kana buƙatar malamai, malaman nan ba za ka sauko da su daga sama ba, kuma ka ce ka dinga zaiwa kana ɗebowa daga waje, duk tsarin zai tsada. Sai ce duk yaranmu da suka yi digiri suka samu wato daraja ta ɗaya first class kenan a digirin, su zo za a biya musu kyauta automatic su je siyo digiri na biyu. Wani ta ba da dama muka ɗauke duk wani mai first class, duk wani wanda ya digirinsa yake da daraja ta ɗaya aka ɗauke shi, aka zo ma aka ce masu daraja ta biyu ma 2-1 su ma ɗauke su, aka ɗauke su, muka sami yara 2,600 da wani abu, duk aka tura su ƙasashen waje suka je suka yi karatu musamman a ɓangarorin kimiyya da wasu sassan, amma na kimiyya kusan su ne sama da 2/3. Abin da ya shafi kimiyya, injiniyarin, kaza da kaza da kaza da kaza, duk aka yi da medicine ko karatun likita. Waɗannan da aka yi sun je sun dawo. Na farko injiniya Musa Kwankwaso ya ce wai pharmacist, masu aikin haɗa magunguna, karatun haɗa magunguna, pharmacist guda nawa muke da su 'yan Kano. Ita shugabar wannan abun nan ta ƙasa ta ce gaba ɗaya abin da muke da su guda 56, da rai da matacce da wanda yake aikin gwamnati da wanda baya yi, na jihar Kano 56 ne dukkan masu lasin na pharmacist. Duk girman mu kanan nan, duk yawan nan namu, ta ce su kenan. To ya za mu ƙara? Sai ta dariya ta ce a za ku ya ƙara. Ta ce to yanzu idan ina son guda 100 bana, abin da ce no, impossible, ma'ana ba zai yiwu ba, kwata-kwata ba zai yiwu. Ta ma yi mamakin waya ma zai yi maganin mutum 100. Sai to ba ruwanki, ni zan sami yadda zai yi. A nan Najeriya ba za ku yi ban mutum 100 ba. Ta ce ko 30 ma ba za a iya baka ba, 20 ma ba za mu iya baka ba. Su madalla, ku ba mu wanda za ku iya, a shirya mana yaranmu, a neman musu karatu a kasashen waje, duka su fita su je su yi abin da su. Idan sun yi to shi ke. Haka aka zo aka shirya yara 100 suka tafi suka yi karatun famasi a kasashen duniya daban-daban. Yau Kano sanadin mataki da manufofi da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Kano ta samu ƙarin pharmacist 100 masu aikin magani, lokaci ɗaya bai ɗaya, masu aikin har haɗa magunguna, dalilin inganta ilimi. don inganta ilimi. Aka zo maganar likitoci,
ce to muna ta fama da larura kullum a ce larura ta sa ba mu da mata da suke aikin likitoci masu kula da larurori na mata gynecologist. Saboda haka ita ce za ta sa wani ƙato ya zauna shi zai shiga shi zai ga matarka ko kana so ko liman waye kai in matarka tana da larura shi zai shiga ta shiga ofisinsa ya duba ta. Kuma da addininmu da al'adunmu duk sun saba wannan ko wannan din ya saba su. Don haka injiniyar Musa Kwankwaso ya ce ba zai yi muna da gwamnati, ƙasanmu ce, yaranmu ne, 'ya'yanmu ne, matanmu ne, al'ummarmu ce, ko mai ta zancen larura tun da bature ya zo. Ya mata ce yanzu mun samu damar magance wannan larura. Saboda haka ce a ɗebo yara 100 'yan mata zakakurai a tura su karatun likita, kuma in sun yi karatun likita su goge su kware akan harkokin kula da larurori na mata gynecology. Lokaci ɗaya aka ɗebi 100 aka tura su, wasu aka tura su Sudan, mafi yawansu su ne yaran da sai da ganduje ya sa su suka yi bara saboda kurin rashin damuwa da rashin kishi, saboda kurin Kwankwaso ne ya tura su karatu. Aka zo sana Allah sana annabi aka yi ta fama ya biya kuɗin makarantarsu da kuɗin ɗakunan kwanansu da kuɗin abincinsu, sai da ta kai an tara yaran nan gaba ɗaya 'yan mata zuriya an ba su ɗaki ɗaya, kowa ya kawo akwatinsa ya aje, wurin kwana ba su da shi, abinci sai da suka fara fita titi suna neman abinci suna. Saboda haka wannan abubuwa ya taimaki ilimi, ya taimaki al'ummar, ya taimaki harkar lafiya, ya taimaki addini, ya taimaki al'ada. Masha Allah. Banda wannan aka sake ɗaukar wasu likitocin su kuma bai ɗaya maza da mata su 100 su ma aka sake tura. To wannan abubuwa da aka yi ta yi da university suna da aka kafa guda 2 da makarantu da aka kafa skill acquisition centers, guraren samun koyon sana'a, saboda akwai wanda ba zai iya digiri ba kuma ya yi makaranta kuma ana buƙatar rayuwarsa ta inganta, aka buɗe guda 26. Aka ƙara makarantar koyon aikin likita, koyon aikin jinya, School of Nursing. Aka ƙara makarantar koyon aikin kula da harkokin lafiya, Health Technology. Aka ƙara makaranta ta kula da ko kuma koyon aikin ungozoma. Duka dai don a bawa 'yan Kano dama, 'yan Kano su ƙaru su yawa. Aka buɗe makarantun share fagen shiga jami'a, aka buɗe wata a Tudun Wada, aka buɗe wata a Kunci. Abin takeici karan farko ne a tarihi da na taɓa ji gwamnati ta zo ta ce ta rufe makarantar babu dalili kowane iri da ma'aikatanta cikakku. Gwamnati ba ta da wani ƙarin nauyi duk a cikin gwamnati, a cikin ma'aikatan wanda aka fito da ma'aikatan. Yara da aka kai makarantar 870 aka ɗauka, malamai su 160 da wani abu, amma ya zo yi rufe makarantar nan kamar mutanen garin ko mutanen jihar sun masa laifi. Duka dai waɗannan abubuwa. An ƙara makarantun sakandare masu yawa, an ƙara makarantun firamare, an ƙara ajujuwa, aka fito da wani abu da ake kira Kwankwasiya block, wanda duk ya je warware matsaloli na cinkoson yara a ajujuwa. Sa muke za a ci gaba da wannan. Sai ga gwamnatin Gandujiya ta zo ta sa guduma tana ta dukan duk waɗannan abubuwan da aka yi da ranmu da lafiyarmu, kowa yana gani a jihar, kowa ya zura ido. Shi sa yanzu ilimin ya shiga cikin halin la ilaha illallah. Saboda haka magana ilimi, injiniya Kwankwaso kai masa magana ilimi, meye wato abin da ya fi muhimmanci a gurinsa na ɗaya ya ce ilimi, meye wanda ya fi muhimmanci a gwamnatinsa na biyu ilimi, meye abin da ya fi muhimmanci na uku a gurinsa ilimi. Ma'ana priority ɗinsa na farko ilimi, priority ɗinsa na biyu ilimi, priority ɗinsa na uku ilimi. Kuma haka ce ta wakana. Kuma alhamdulillah ko yanzu ya fidda Kano kunya, ya fidda arewacin Najeriya kunya, ya share mana hawaye, ya sa mana harsashi ingantacce. Lokaci ɗaya jami'ar ABU ta ɗau 'yan Kano 'yan Kwankwasiya su 31 aiki. Waɗannan yaran duk lecturers ne, suna tafiya, wato malaman jami'a, suna tafiya suna ci gaba, suna tafiya suna tare. Ga yamin yadda zaka ce nan gaba kaɗan ba su ne za su mamaye jami'a Bayero Ahmadu Bello ba. Duka jihohin nan, duka wata university, duk wata university, federal university
da ke arewacin Najeriya jiha 19 ba wacce ba ɗan Kano ɗan Kwankwasiya wanda ya ci more wannan karatun da aka kenan yaran yanzu sun tafi su fara gogayya da yara na nan cikin ƙasar nan ba wani abu. Profesa Wuli Soyinka yana cewa nan da wani lokaci kankane Kano sai ta fi kowace jiha yawan professors a fannoni daban-daban. Idan dai wannan tsarin da ya gani yana tafiya, in dai aka bar shi yana tafiya, kuma sauran jihohi ba wani yunkuri suka yi mai kama da wannan su ma suka fita a guje ba, yace to Kano sai an zo ana cewa ta fi kowace jiha a Najeriya, kowace jiha a Najeriya, ba kowace jiha a arewa ba ko arewa maso yamma, kowace jiha a Najeriya sai ta fi su yawan professors. Kafatanin kasar Najeriya. Kafatanin kasar Najeriya. Masha Allah. Kamar yadda muke tattaunawa da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo akan ilimi a zamanin mulkin gwamna injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso kafin ya zama sanata mai wakiltar Kano ta tsakiya. Kano ta tsinci kanta a wani hali, musamman ma'aikatan gwamnati da samun durƙushewa. Mafi akasarin ma'aikatan gwamnatin jihar Kano a wannan lokacin sun durƙushe, ciki har da ma'aikatar sufuri ta jihar Kano. Zuwan mai girma Dr. Rabi Musa Kwankwaso karo na biyu ya zo da wani salo na gyaran ma'aikatan gwamnatin jihar Kano, ciki har da ita ma'aikatar sufuri ta jihar Kano. Wani haske za ka kara wa kungiyar Kwankwasiya Awareness Network wadda take haska wannan tattaunawa ta musamman da kai mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo akan sufuri a jihar Kano? To sufuri, ma'aikatar sufuri ba zaman kanta suke ba a gwamnatin jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin injiniya Rabi Musa Kwankwaso tana da ma'aikata da ake kira Ministry of Works and Transport. Wato ma'aikatar aiki da sufuri. Ma'aikatar ayyuka da sufuri. Na'am. A ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da sufuri, injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya ce to Kano cibiya ce ta ciniki, kuma idan ba mu gyara abubuwan da suka shafi sufuri da hanyoyi ba, to duk mai shigo a Kano cikin zulumi ke shigo. Mutum zai taho daga Sokoto ya awa 6 ko 5 ya zo Kano, amma in yi rashin sa'a daga Rijiyar Zaki kafin ya zo Sabon Gari sai ya awa 3 saboda cunkoso. sai mutum ya taho daga Gombe awa 2, 3, 4, awa 3, 4 saurin sai ya zo na Kano, amma bai sa'a ba daga Mari sai ya awa 3 bai zo kasuwar Sabon Gari. Ishe to abinda za a yi kurin yanzu mu fara wannan hanyoyin, duka hanyoyin da suka shigo Kano mu buɗa su. Aka ɗauki wannan aiki na buɗe hanyoyin da suka shigo cikin Kano, hanyar Kabuga zuwa Gombe, hanyar Zaria Road, hanyar Hadeja Road, hanyar Maiduguri Road, hanyar Dawanau, Murtala, Katsina Road kenan, titin Katsina Road. Aka yi kokari aka buɗe hanyoyin da suke shigowa suke sadar da sauran jihohi da jihar Kano. Sai mai na biyu, tuki na ganganci da rashin hankali da ke kawo cinkoso a kan titi, sai aka kafa hukumar Karota ta tsabtace tuki a Kano, ta rage wato cinkoso na gaira babu dalili a Kano, ta lura da bin dokoki na hanya da adana mana titin. Aka yi Karota. Daga nan sai ci to Kano line, an yi ta yin Kano line da yawa ba ta biyan bukatar da ake bukata, amma ga motoci an sai mata ta tafi ta ci gaba da yi. Sai aka fito da sabon samfuri, sai aka yi Amana buses, bus na Amana, sai aka yi Amana taxis, sai aka yi luxury taxis. Amana buses sai ce to an fito da sabon tsari, za a yi riba biyu, za a bunƙasa harkar sufuri, za a samar da motoci, amma duk wanda aka ba shi aka ba mai gidansa ba. A nemo direbobi wanda sana'ar su tuki, ba a buƙatar wani sai ka mallaki kaza, kai sana'a ka tuki, kana da lasin to zo ga mota, wannan mota taka ce, kanka za ka yi wa aiki, za ka biya gwamnati kudin motar,
amma an maka rangwame na kudin da aka sai motar, an cire maka kashi 33 cikin 100, 35 cikin 100. kai za ka biya, wato in an sai ta naira 10 za ka biya naira 6.50. in 1000 aka sai ta za ka biya 650, gwamnati ta ɗauke ma 350. ga ta nan taka ce, ba kowa kake wa aiki ba, kan kake wa aiki. duk inda aka aika ƙananan hukumomi aka ce a fito da sunayen waɗannan mutanen, da aka fito da su da kansa ya tsaya da shi aka dinga bi ana tacewa. ran da za a ba da motocin shi ya zo ya tsaya yana kallon kowa aka kira ka sunanka ke ya sunanka ka ce sunanka wani, a ina kake gari kaza. wannan mota ta kace ba wani za ka yi aiki, wata alhaji wani bace ta kai alhaji kai ce. in ka tafi ka gama ka wuce ƙofar gidanka kai ace mota ka kai parking, gobe ka shiga mota ka balance, ba ka da wanda za ka kai balance. gwamnati ce za ka zo ka biya ta kudinta, za a dinga biyan naira kaza duk wata. haka aka samu su. haka taxi aka zo aka yi amana taxi, ita ma masu wanda aka ba taxi aka rubuta, har yanzu ina ganin su gasana a tituna da amana bosu sun da amana taxi. yau shekaran mu 6 da barin gwamnati, amma har yanzu ina ganin su. wannan yana nuna ma yadda mutane suke alkinta kayansu. sana aka zo aka yi luxury taxis wani sabon abu ne a Najeriya, saboda ya je kasashen waje, ya zauna a kasashen waje, ya ce shi yana mamaki zai ga mutum a kasar waje ya yi digiri ya gama, cikakken mutum mai kamala, ya sha kot da necktie, yana tuka mota taxi, ba shi kuɗi ya kai ka inda kake so, motarsa na ƙanshi sarai fes da ita. ce to nan kasan ma akwai masu bukatar wannan, ya kamata mu shigo da irin wannan. aka ce a kawo yara da suka yi diploma ko NCE ko digiri, su kaɗai ake son a ba wannan motocin. aka ba su sababbin motoci gal, su kuma su tuka su, kuma abin sha'awa shi ma wannan ya yi matuƙar biyan bukata, ya yi tasiri, ya yi nasara, saboda na ga yara da suka yi arziki da wannan. alhamdulillah. ni na san yaron da na kawo daga Gwarzo, ya zo ya biya kudin motar, ya gina gidansa na kansa, ya fito daga gidan haya, ya samo wa yaranmu sun fi 27 aiki a Nijar. duk yaran na 27 da yake maka magana sun zo su ma sun sai fili sun gina gidajensu a garin Gwarzo sanadin wannan yaron, saboda ya samu kafa, yana fita yana zuwa Maraɗi, yana zuwa ina ne, yana kai musu ma'aikata saboda mu'amala. akwai yaron da na san Abuja, shi ma wani kamfanin wasu mutanen kasashen waje, duk sanda za su je wani guri a arewa ko za su Sokoto ko za su Bauchi ko shi za su buga waya, ya zo ya ɗauke su, turawa ne da abokan aikinsu, ya ɗauke su ya kai su su biya shi. ana nan ya sai a daidaita sahu, shi ma ta sanadin wannan abu nan ya ba yara ya sai a daidaita sahunsa guda 3. kuma ana nan sai su ma suka buga za su ɗau wani ma'aikacin sabo, kuma shi dama mai digiri ne, ya ga wannan aikin ya ce yana son yi, aka ɗauke shi. shi ma yanzu ya sanadin wasu sun shiga wannan ma'aikatar suna aiki. wannan arzikin da ya shigo ya warware matsaloli da ya warware matsala ta rashin aikin yi, ya kuma warware matsala ta cewa ka nemi mota mai kyau, mai kwari, mai abin nan da mai hankali yana tuka ka. ya warware wannan matsala ta cewa ba waɗannan, in kana son su sai ka aje motarka, sai ka shiga motar su suka ka inda kake so, hankalinka kwance. na 3 ya warware matsalar sufurin, an ɗura motoci ƙari da yawa a cikin Kano, ko ba na gwamnati ba ne, naka ne, wanda ta yi ma alfarma ta so ta sai maka, ta rage maka kuɗi, ka ji ka nemi kuɗi. alhamdulillah, hira ta yi nisa kuma lokaci ba zai ba mu dama ba, amma sufuri baya rabuwa da titunan da aka zo aka yi a cikin garin nan, ba shakka, gadoji da aka yi flyovers an samu da aka yi a hanyoyi, cikin garin duka dan sufuri ya samu hanya, ba shakka. gashi lokaci ya gabato, mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, za mu so kaɗan taɓa alli a kan haɗin kan ƙasa, musamman a hasashen mutanen Najeriya daga ɓangaren kudu, arewa, gabas da yamma, a kan kiran da suke wa sanata injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso
da ya fito takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaɓe ta shekara ta 2023. Mutum ne wanda aka san shi da haɗin kai tun da ya yi a gwamnatin jihar Kano lokacin da ya gwamna karo na farko, ya yi SA na Yoruba, ya yi SA na Igbo, sannan da 'yan minority ma wato yare waɗanda ba su da tasiri fiye da wayannan a ƙasar nan ya musu SA a jihar Kano. Wani hange kake gani za ka ƙara ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network a tashar ta YouTube akan haɗin kan ƙasa, kuma me ka hango akan wannan mataki da muke kai na ƙarshe? To muhimmin abu shine ko da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi SA Igbo, SA Yoruba, SA South South, SA North Central da shauransu, bayin bakurin in ka yi ma kana iya mai da su je kana yi ka, shi nasa ba je kana yi ka bane. Ya samar da kafa. In ka ɗauki Kano, in ka ce kashi 99.9 na mutanen Kano musulmi ne, ba kai ƙarya ba. Amma za a kira kiristoci da malaman kiristoci da limaman musulunci a zaunar da su. Don me? Don a inganta fahimtar juna, a ƙulla zumunci, a dinga girmama juna. Wannan shine sahihiyar hanya ta samo wa Najeriya zama lafiya. Hanya ƙwaya ɗaya ta warware matsalolin a Najeriya a yau da muke gani iya basirar mu iya hangen mu shine injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban tarayyar Najeriya in Allah ya amince. Daga cikin manyan dalilai da suke kawo wannan rabe-raben kake gano su, talauci, rashin aikin yi, rashin gaskiya da raina mutane da elite, wato masu ilimi da masu ido a cikin al'umma, masu faɗa aji suke yi. Idan ka zo ka samo da al'ummar, saboda na farko ni na yarda cewa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fahimci siyasa, ya santa da kyau. A yau a tarayyar Najeriya baka da wani mutum ɗaya tak kwaya ɗaya da za ka ce ya sha kansa a fahimtar siyasa. In kuma za ka nemi sa'ansa kamar shi, to ba su da yawa, ƙalli ne kwarai da gaske. Na biyu, mai tsananin kishin al'umma ne, mai tsananin tausayawa al'umma ne, mai tsananin jin kai ne. Na uku, mai zurfin tunani ne, mai hangen nesa ne da gaske. Na hudu, mai basira ne, mai basirar gaske. Ya san kasar, ya san yanayin kasar, ya san guraren da zai taba, ya san abin da za a yi wa talaka, kuma talaka zai ga abin da bai taba gani ba a mulkin Najeriya, kamar yadda talaka ya ga abin da bai taba gani ba a mulkin Kano. Kenan in ya zama shugaban tarayyar Najeriya, za a samar da abubuwa da za su kosar da bukatu da ɗabi'u na sassa daban-daban na ƙasar. Ya gogu, ya yi mataimakin shugaban majalisar tarayya, ya yi minista na tsaro, ya yi memba na Niger Delta Commission. Yana da gogayya mai kyau, yana da hangen nesa, yana da tsari, yana da tsayuwa ta daka, yana da tsantseni yadda Najeriya za a iya tafi da ita. Bai rabe ji da shi ake, inyamurai ji da shi ake, sassan kudancin kudu ko kudu maso kudu, arewa ta tsakiya, nan arewa mu ta yamma, arewa maso gabas, duka kowa zai yarda cewa shirin da ake yi, tsarin da ake yi, mulkin da ake yi yana ji, yana gani, yana tabawa, yana lasa. Daga inda ka samu wannan, ka samu sauƙi, ka samu rangwame na tafiyar da wannan ƙasar. Sannan tsare-tsare da za a zo da su na bunƙasa ƙasa, na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, na bunƙasa ilimi, na taimakon matasa, na taimakon mata, na tallafa masu rauni, kuma ba tsari bituwa irin wannan da ake na shamushan nan ba. Wannan tsarin na gwamnatin Buhari na shamusha, ai ta cewa an zuba kuɗi ka rasa inda suke.
injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya yi CRC a nan, ya yi ciyar, ya tufatar, ya yi tsare-tsare da yawa da ake nufin su je hannun talaka, kuma sun je an koya sana'u, an ɗauko 'ya'yan talakawa sun zo sun koyi sana'un nan. Ba a bari ciwa-ciwa ta shigo da bambankiya ta shigo ba, an ɗabi 'ya'yan talakawa an fitar da su waje, ba a taɓe ba. Yaro kurin ya je a wannan duniyar da aka mai da ita cewa sai wa ka sani. Wa ka sani, aƙidar injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya tsaya a kanta ita ce wannan ƙasar ba za ta zama abin da ya kamata ta zama ba sai wanda bai san kowa ba ya zama kowa ba tare da kowa ba, ma'ana ba tare da ya je gurin kowa ba. Don haka na yadda cewa irin rawar da ya taka wajen kashe fitina da ta taso a Abekuta, rawar da ya taka wajen kashe fitina da ta taso a Mile 12, jihar Lagos, rawar da ya taka wajen kashe fitina da ta taso a Enugu, rawar da ya taka wajen kashe fitina da ta taso a Abia, ba shayi ba jin koɗa, kuma shine shugaba yanzu kwaya ɗaya a Najeriya. Duk ɗan siyasar da ya kwana ya tashi a kowaye, ko a PDP ko a APC ko a wata gatta falfala ma, shine ɗan siyasa da zai ɗauje kasa daga Kano ya ce ya tafi Lagos, a sa a social media jagora injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya tashi zai tafi Lagos, yanzu ana sa ran nan da awa ɗaya zai sauka a Lagos. Kaga an zo Lagos an tare shi a Lagos, mutanen da ba ko ɗari ba ba su kuɗin mai balle na abinci, ba amma ce ku taho ga injiniya zai zo ba, su yi cincirindo su karɓe shi su sauke shi su yi ta hidima da shi sai ya baro. Haka in ya tafi Enugu, haka in ya tafi Sokoto, haka in Port Harcourt ya tafi, haka idan Benin ya tafi, haka idan Gombe ya tafi, haka idan Borno ma ya tafi, haka duk jihar da ya je shine ɗan siyasa kwaya ɗaya da zai ɗauje kasa kuren ya tafi. Katar da cincirin da mutane sun zo sun tare shi a airport, sun ɗau hidima, kuma a ta gangami gari local government a cikin wannan jihar. In dai zai kwana ɗaya ko biyu to hotel ɗinsa sai an sa tsaro, saboda mutane gangamin da za a ta yi na mutane da su ta zuwa gurinsa. Shi kaɗai da ɗan siyasa yanzu kwaya ɗaya da yake da wannan tagomashin, yake da wannan farin jinin, yake da wannan wato abin nan isar a gurin al'umma ta Najeriya. Duka wannan kallo ne da irin abin da ya ɗabbaka a kan, saboda ita Kano da kake ganin ta yanzu tarayyar Najeriya ce. Duka wannan abubuwan da ake ta yi na kula da matasa, da tallafawa mata, a wurin zaurawa, wane ne koyar da sana'u, duka akwai mutane daga sassa daban-daban na jihohin Najeriya, wasu danginsu ne sun ci muriya, wasu ma 'ya'yansu ne kai tsaye sun zo nan sun haife su sun ci muriyar abin da ta dai tabbata yanzu dai duk ƙasar Najeriya Kwankwaso ake kira ya zama shugaban ƙasa. Kwankwaso ake kira. Kwankwasiya wannan hular ce za ka sa tun daga nan in kai gabas, daga nan har ka je iyakanmu da Chadi, in ka tafi nan har Yola, in kai nan har iyakanmu da birnin Kebbi, in kai nan har Lagos har Port Harcourt, duk inda ka je wannan hular ta Kwankwasiya ja da muke sawa ita ce alamar Kwankwasiya, ita ce kowa ya ganka ya ga Kwankwaso, ita ce in ka sa ko wanda bai iya Hausa ba sai ya ƙoƙarta ya faɗa Kwankwasiya. Ita ce in aka ganka kowaye ya ganka, ko Inyamuri ko Ijo ko Shakiri ko Kalabari ko Ikwere ko Berabe ko Bini ko Wanne ko Angas ko Banifi ko Bahaushe ko Babarbare, kowa ya ganka ya san Kwankwasiya ce wannan. Kuma komai kungurmin daji in ka shiga aka ga wannan za a ce Kwankwasiya. Matar ƙauye a ƙauyensu za ta ga wannan ta ce Kwankwasiya. Brand kenan, product kenan da yake selling a ƙasa, ko wato ƙasar kowa ya san wannan tambari ne dai, tambarin na'am, to shi kaɗai ne yake da wannan. masha Allah. Don haka a tara ba za ce komai da shi ba. Sanda hukuncin Allah zai sauka ɓaram, in Allah yadda zai zama shugaban tarayyar Najeriya a kaka ta kuma in Allah ya 2023. yadda shi ne wasila ta warware matsalolinmu na wannan ƙasar, ya dakushe ƙabilanci, ya dakushe bambance-bambance na rigingimin addini, ya dakushe bangaranci, kudu arewa gabas yamma,
duka wannan zai zo sanda mutane suka ji an ɗabi yayan waɗannan an gina wannan a nan gurin can ana aiki can kowa yana ta gani ana ta abun nan, sannan ƙasar za ta zauna lafiya, sannan za a san an samu shugaba, sannan za mu san cewa haɗin kai da ake magana ba wai haɗa baki ba ne, haɗin kan ba haɗa baki ba ne. Yanzu duk abin da mutane suke kallo yana magana haɗin kai, magana haɗin baki ake. To masha Allahu, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, a ƙarshen ƙarshe muna so wato a ƙarƙashin ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network KAN wadda take rajin kare da kuma ɗaukaka martaba ta injiniya sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso, tana so ka yi kira ga al'ummar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya wajen fitowa su yi katin zaɓe, wato wanda aka fi sani da voters register. Wannan shine kira namu na ƙarshe a wannan tattauna ta musamman. Alhamdulillah, ita siyasa duka da campaign da meeting da tuntuɓa da sadaukarwa duk da muke yi muna yi ne gaba ɗaya domin ranar zaɓe mu samu nasara, mu samu rinjaye, al'umma su fito su yi zaɓe. Yanzu ana sabunta rajista, kuma sabunta rajista nan suna kiransa continuous voter registration, wato tsari ne na sake rijista ɗorarre wanda ba za a ce gobe za a gama ko jibi ba, za a yi ta yi ya zuwa tsawon lokaci. Amma muhimmin abu shi ne kullum aka zo za a yi abu ka zama cikin sahun farko. Rijista ita ce amsa duka hayaniyar da za ka yi, duk yekuwar da za ka yi, duk kururuwar da za ka yi. In ba ka da rijista ba ka da magana, ranar zaɓe ba ka da amfani. Saboda haka al'umma namu na jihar Kano, al'umma na wannan ƙasar baki ɗaya su tsaya su yi rijista. Wannan rijista ita za ta yi musu maganin wannan zalincin da azzalumar gwamnati. Wannan gwamnatocin da muke da su tun daga tarayya zuwa jiha, gwamnatin tarayya ta zo ta tarar da sha'anin tsaro, tana ta kuri, ana ta abunin cewa za a gama maganar tsaro cikin wata 3, cikin wata 6, cikin waye, yau shekararsu 6. Tsaron nan maimakon ya ci gaba baya yake, ta kai yanzu ana kwankwasa gidajen mutane su bude kofa a sace su, ta kai ana karya kofa gidajen mutane a haura a ɗauko su a tafi da su. Yanzu ba ma ɓarawo ba wai kayan ka yake nema ba, kai yake nema, saboda kayan ma in ba sa nan gidan ko kayan duk da ke gidan ma sun masa kaɗan. In kana da wani abu a Lagos a sayar da na Bauchi, a sayar da na ina ne, in kuma ba ka da shi ka sha wuya. Tsaro ya lalace, ya taɓarɓare, ya kai gaya wajen lalacewa. Cin hanci ya yi nisa, ya yi faɗi, ya taɓarɓare yadda har jami'an tsaro da ake ganin gogaggun jami'an tsaro da suke jagorancin rundunar sirri ta jami'an tsaro, yau wata daula ta Amurka, babbar daular duniya, ta ce barayi ne, azzalumai ne, a kamo su, da su ake hada baki ana sata. A wannan karan aka taɓa samu wannan lokacin ya kai duk wanda yake, duk barawon da yake son ya tsira ya tafi jam'iyyar gwamnati, shikenan ya sha. Ka saci komai, ka yi komai. Idan talakawa suna son su tsira daga wannan abu ne mai sauki, ka samu ƙuri'a ka je ka rike. Kana da taka, ina da tawa, suna da tasu, muna da tamu. In muka zo ranar zaɓe salin alin sai mu shiga mu tuɗe su, mu sullube su, mu rabu da wannan ƙayar, mu rabu da wannan musifa. Wannan ita ce sahihiyar hanya guda ɗaya da za mu haɗu mu kan maganin abin da ya dame mu. Asibitocinmu ba magani, makarantunmu ba malamai, ba kayan aiki, kasuwanninmu sun lalace, ƙaruruwanmu ba abinci, baka ci na safe ba, baka ci na dare ba, baka ci na rana ba, baka san me zaka ci gobe ba, 'ya'yanka babu, kai babu, baka san me zaka ba su ba. Wannan musibin da suke damu, idan ba tsayuwar daka muka yi ba, idan ba rijistar nan muka tsaya muka yi ba, wahala ta rana ɗaya, ka ɗauka ma cewa sati za ka yi kana wahala, ai ya fi kamata ka je ka yi wannan rijistar. Ka kwan bakwai kana wahala, ta balantana cikin kwana ɗaya, rana ɗaya za a yi ma wannan rijistar. Yanzu ma ana yin ta ta wayar kama sai a yi waya, da waya ma sai a rijistar. Mutane matasa a tsayuwar daka, 'yan bokonmu, ɗalibanmu, malaman makarantu
a tsaya tsayewar daka a taimaki mutane, mu taimaki kanmu, mu yi rijista a yi wa mutane rijista. Kuma rijistar nan ita ma tana cikin ma'aunai na ku nawa ne, ita ma tana cikin ma'aunai na ku nawa ne. In ka bari rijistar ka ta karye wasu suka yi sama, to in ka ce ma ku kaza ne, ƙarya kake. Saboda haka jama'a ya kamata a fito a yi rijista. Matasanmu mu tsaya tsayewar daka, kar mu zo ana cewa wasu sun yi rijista yanzu online ta yanar gizo, wasu sun kai miliyan 1, mu ba mu kai 100,000 ba. Kuma munan Kano yanzu ana magana cewa mu ne muka fi kowa yawa a Najeriya. Ba kuma ana magana ba ne, kowa ya san mu muka fi kowa yawa a Najeriya. Amma ana magana wata jiha ta yi rijistar mutane ta yanar gizo wajen mutum miliyan 1. To ko ba ta yanar gizo take ba, ko ta gizo da kokin take yi, mu me hana mu? Gaskiya ne. Saboda haka waɗannan abubuwa ya kamata mu tsaya sosai, kuma mutanenmu da shugabanninmu a tsaya. Gurare na ibada su tsaya su faɗakar da mutane cewa a fito a rijista, a fito a rijista. Kan mu riga ɗaukar sai rana ita za a ƙare, sai bayan wata ɗaya za a ƙare. A'a, mu ɗauka cewa da gobe ba za a yi ba, kowa ya fito ya yi. To alhamdulillah, a wannan gaban ne muke godiya ga mai girma Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mataimaki ga zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka yi mana kwace. Ƙungiyar Kwankwasiya Awareness Network ƙarƙashin jagorancin Comrade Awal Muhammad da shugabar mata ta Kwankwasiya Awareness Network ta ƙasa baki ɗaya Madam Magdalene Eba, muke maka fatan alkhairi. Da kuma babban bako kuma jigo na wannan tafiya Honorable Salisu Masu, muna godiya ƙarƙashin jagoranci na Comrade Awal Muhammad. Sunana Bashir Anwar Fage tare da abokin aiki na Muhammad Lawan Fage, muke maka fatan alkhairi. Mune maka sallama ta irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum. Muna maka fatan alkhairi, mu kwana lafiya. Sako na kata fariyar kungiya ne na miko, Kwankwasiya Awareness Network kun ji sako. Kwankwasiya kan da kasanmu ita ce ta leko, a ƙarƙashin shugabancin Comrade Awal Muhammad. Tafiyar Kwankwasiya ba za mu ki da koya ba.